in an taba sunna ba. Ga kuma mutanen Nijar akwai ahli sunna da yawa Nijar. Malaman mu ma na nan irin su Asadu Sunna, irin su Malam Tijani Suwaye, ai ba a shekara bu je so 2 so 3 ba. Ko ba haka bane? Ba kwanan ne suna dawo ma yan Boko Haram suka tade bane? Daga Nijar akwai ahli sunna da yawa. Amma yan bid'a suna son su sautu su za a rika ji. Ya kamata mu ahli sunna Nijar ku tashi a rika jin ku. Mun san kuna da yawa kuma kuna da kishin musulunci. Kai wallahi wani ya gaya mu, ni ban taɓa zuwa ba. Ya ce wallahi mutanen Nijar suna da ƙoƙarin taimakawa ma malamai ma a ajihunsu, wadda 'yan Najeriya ba su haka ma, su ɗauki sai ba su baka. Ni ban taɓa zuwa baka ba ne, amma wallahi wani ya ce min wallahi malam in kaga kuɗin da 'yan Nijar suke bai ma malaman Najeriya suka je can kuɗin ba kaɗan ba ne, wallahi ya gaya mini. Kyautatawa da abinci da kuɗi da komai, Allah saka musu alheri. Amma 'yan bidiyar Nijar yanzu dubi wata zindiki bai ji daɗi ba. Wannan Fuadu din sai ya ce wai shi ma cewa ke wai na zagi shehi, wai Fuadu bai ce wai na zagi shehi, wai bai girme ni ba ne. Fuadu to idan babba ya da girmansa ya yi kasafi, in yaro ya mai masa martani laifi ne? Wai azzalimi wanda ya fara zai initiator, ko ba gane ba ne? Wanda ya fara shine azzalimi. In babba in tsoho ya zo da girmansa ya yi kasafi, to sai a mayar masa da martani yadda ya dace da shi, a yi amfani da language ɗin da yake ji, ko ba ka ba ne? To amma shi ya san Bauchi ne, ya san Najeriya ne, ka shiga abin da baka sani ba. Shi wanda kake faɗan ba garinmu ɗaya da shi, ko ba garinmu ɗaya ba ne? Bai da almajirai? Kai Fuadu me ya shafe ka? Ku dubi kun san da jahilcin Fuadu ya shiga ya fi ta karara. Na gane ko da tafi bai karanta ba. Kun san nayi magana na ce ya hada ni da wata yar Kannywood wadda ta yi shiga na tsaraici, sai ce wannan yarinya kyakkyawa da yan riganta hakan nan ka zo ka ce wa tsirara. To kaga shi a musulunci ma bai san me definition na tsaraicin mace ba. Kaga da ya karanta irin su lahallari, iziya, risala, muktasar, askari, mudawwana, da ya san ita kanta mace gaba ɗayanta al'aura ce. Ko ba haka bane? Gaba ɗayanta. To ga kirjinta a waje kuma yana cewa ta shiga musulunci. Ku duba zindiki. Kaga nuna maka littafin fikin wa bai karanta komai ba, bai san me definition na al'aura a musulunci ba, bai san me naked ba, nakedness bai sani ba, wallahi bai sani ba. To Fuadu zindiki ka sani a musulunci duk littafin fikin sun tabbatar mace gaba ɗayanta al'aura ne, sai dai kawai inda ake istisna'i tafin hannu zuwa fiska. Fiskan ma waɗansu suka ce shi ma al'aura ne a rufe, sai yasa ake sa niqabi. To amma ka turo ga kirjinta a waje, ga tudun mamanta a waje, kuma ka ce wai ta shiga mai kyau. Kai Fuadu zindiki bai karanta da tafin fikihu ba, wallahi bai karanta ba. Fasiki kuma jahili, wallahi da karanta da tafin fikihu da bai wannan magana ba. Wai ga ta nan ta ji wani riganta mai kyau, bana ka ce kai ka ji fasiki, ka ji fasiki. Kana shigan Amerika kana ji shine shigan musulunci? Idan matan ku can suna tafiya da siket kirji a waje, kana ji wannan shine shigan musulunci? Kai jahili Fuadu zindiki, kana ji musulunci bai da shiga?